ni ke nake so kuma ba ka so wani biyar ta yi ta ban so ni ke nake so zuciya ta gaji da ta hamari madar sai ki tafi har da ke taimaka karki ce ban da hankali a gaba na ki das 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 dan biyar ki da bas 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 fuskanta ki des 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 hakoran ki das das su da hana ne gasawa ina karo galartawa shi ne ke kamar da sacin ba mai gida is ayawa wanda ya yi dace kisa ne farin zance har tafiya da ke akai ta ce ina kallon ki a dabaran ce garin kilo su ma fita zarace da ke cikin zammin jinin jiki komai in zai yi sai da ke wani ya raba ni da ke ni fa san ba ni yin saki dan ki komai za ya sadaukar duk kulawa kan ki zan bayan ni ki san ba ma za da tsawatar fata da ni dai kan ki yasa Kwadurwa ni ke da ke ta kira ki zo ki hau mulki ki wanke zuciya da dattin da wasu so ka sani dan na ga so farki an ja kama da dan zamba tsari da halin ki in amsa yar gidan baba in ji biyar ki so ni